kai a takaice. Sannan ku haihuwa ce, sannan a bar kwatance. Wanda ya wuce kwatance, a ɗaiɓo shi a kuma mu ji kanmu a wadace. Muna da kance-kance, mu da koke mana, har muna ta kance-kance. Wani rana ya cije, wani abai ya cije, har muke kwatance. Sisuwaniya, kasar mu a talauce, ganin mu a malbace, yaran mu a wace, ranar sa limoce, rasan mu a lalace, rayuwar su a gurbace, a wulakance, ilimin su a kaikaice, noman mu a zuzuce, rayuwar su a wahalce, kudin mu a lalace, kudin mu a gurbace, kisa ko a yankance, gidafi na wadace, tsaro a sakankance, yaran su a killace, namu a warware suka gansu a kwakwance, garin mu a tattashe, ɗaya na ga ya ɓaci, ku zo a bamu yanci, yanci na ja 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 a bamu yanci.